Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da haka kuma barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabuwar shekara ta 2024 da muka shigo, wadda shekara ce wadda za iya cewa ta shigo dai muna fatan Allah ya sa da dukkanin alkhairan da ke ciki ta, kuma sabanin haka Allah ya kiyaye mu. Kamar kullum kamar koyaushe sunana Suraj na iya kududdufawa jami'in yada labarai na wannan kamfanin sarrafa karfe na Afuwa Welding Works and General Metal Construction, wanda za mu dan tattauna akan yadda wasu suke irin yin tambayoyi abin da ya shafi dandalinmu na sada zumunta, wanda wasu sukan irin tambaya cewa irin akwai shafi a can akwai shafi a can akwai shafi a can, duk da wasu yana wannan abin wani zai gaba yayin wannan abin. Ya kamata kusan kamar yadda na faɗa tare da tattauna da shi kansa shugaban wannan kamfani, ka gabatar da masu sauraro sunanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare. Sunana Mustapha A Sani, kamar yadda kuka sani. Alhaji, wasu kasan akwai mutumin da a rayuwa wani zaka ga yana yin tattauna ko kuma ce yana taɓa dukkanin shafukan na sada zumunta idan sun fito. Wani kuma zai ce na fi jin daɗin Facebook, wani ce ya fi jin daɗin WhatsApp, wani ce ya fi jin daɗin WeChat, wani ce ya fi jin daɗin kamar irin Telegram, wani ya ce Instagram, wani kuma ya ce Twitter, wani kuma ya ce abin da ya shafi website ma zai dinga zuwa ya karatu, wani kuma ya ce a YouTube kawai zai shiga. An wannan kamfani a hankali ɗaya bayan ɗaya, ba a lokaci ɗaya ba, ya buɗe dukkanin rassa na waɗannan abubuwa, wanda kuma wasu a wata ƙasar abin da mutane ba su gane ba shine tattaunawa an za ka yi da wani sai da kai ta wani kafa sada zumunta ya fi ganewa ta can. Ba da bayan dukkanin abin da aka buɗe, ina aka ce Alhaji ta shi kaɗai daban yana tattaunawa da wasu mutane a wata ƙasar daban ta wani abin daban, wasu za su irin mamakin haka, musamman na shafin na WeChat, wanda in ka tara mutum 30 a Najeriya ya baka samu mutum ɗaya ne za ka ga yana yin wannan abin nan ba. Shin Alhaji ba da bayan wancan abin dukkan da ne lissafi, shin ko kai kanka akwai wasu mutane da ka tattauna da su ta wani a bangaren daban? To, kamar yadda ka faɗa, ita social media tunani ne a yi na wasu mutane daban-daban, kuma yanzu yadda duniya take za ka ga wasu ƙasashen da wasu ƙasashen ba a cika irin jituwa ba kenan zan ce. Saboda haka da yawa kamar yanzu wanda yake a Najeriya ba shi da wata alaƙa da wata ƙasa a waje, zai iya ɗaukan cewar kamar yadda yake zuwa ya buɗe Facebook ɗinsa, ya buɗe WeChat, ya buɗe duk wani abu na social media, wani application na social media yana gidansa a kwance zai buɗe, wanda yake a wasu ƙasashen fa ba haka ba ne. Duk wani abu da za ka buɗe, akwai abun ma da yake za ka iya buɗe shi a Najeriya, wata ƙasar ba ka isa ka buɗe ba. Su suna da nasu, ba zai buɗu ba, suna da nasu kwatankwacin waɗannan abubuwa. Kamar kullum a China suna amfani da WhatsApp, amma magana ta gaskiya idan kana so kai magana da ɗan China yanzu nan ya amsa ka, magana ta gaskiya WeChat ne. Domin kusan tsakani da Allah rayuwar ɗan China gaba ɗaya ta ta'allaka kan WeChat. Domin ita gwamnatin ƙasar ta yi wata hikima, kusan duk wani abu da ya jibanci rayuwa an ɗora shi akan WeChat. Idan za ka biya mutum kuɗi da WeChat ne, in ka siya abinci da WeChat ne, idan za ka hau mota da WeChat ne, jirgin sama WeChat ne, komai da za ka yi in ka shiga WeChat za ka gudanar da abubuwa. Ba kuma irin abubuwa ne namu na Najeriya ka tura abu ya ƙi tafiya ba, ko kuma ka tura abu ya ɗau lokaci saboda maganar network. In dai maganar network ne, su kam suna da network da za mu iya cewa 100% network ɗinsu yana aiki. Ko su sun je abin da ake magana 5G? Don gaskiya su suna da wannan, ai tuni ma daman su suka fito da shi, saboda haka tun da su suka fito da shi ba su taɓa nuna wani kyamar wani abu na 5G ba. Tunda ba zan manta ba ko lokacin da corona ta zo, akwai mutanen da kusan zaka ce ko iliminsu ne bai kai ba suka dinga alakanta cewa cutar corona tana da alaka da 5G, wanda dai yake masana daga baya sun zo sun ta bayanin ba ma yanda za a yi 5G ya haifar da wata cuta. To wannan wani abu ne dai wanda yake ba bangaren mu bane. A takaice dai su akwai kasashen da idan ka je kana amfani da wani bangare na social media, wanda in ka tafi wancan ƙasa za ga koda suna amfani da shi din,
ba kamar yadda ake amfani da shi a nan ba. Domin haka aka ce duka waɗannan abubuwa na social media mu buɗe daban-daban, ko a wace ƙasa kake Allah da za ka samu ɗaya wanda yake ana amfani da shi a can. To dalilin da ya sa muka buɗe wannan. Kamar shafukan wannan kamfani wanda kamar mu da muke wannan aikin mukan tantance, kamar a wata ƙasar za ka ga mabiyan mu sun fi yawa a nan ɓangaren, wata ƙasar ma za ka ga mabiyan yan kaɗan ne in wani abin ne. Wannan ka kama dalilin da cewa wata ƙasar da basu damu da yin wani abin ba sai wancan za a ga shi sa ba mu da mabiya a su. Misali a shafin Instagram na wannan kamfanin za a ga mabiyan da muke da su a waje sun fi na cikin gida yawa, kuma ba kuwa ne ya saba yin abin da ya shafi Instagram ba a nan, wani kuma bai damu da shi ba, wani da ce saboda cin data ko wani abu. A'a, a shafin mu na Facebook a nan gida Najeriya za ka ga ana bibiya, wanda za ka ga ba sai mutum ya hau, inda muke gane ba sai mutum ya hau yayi liking ko yayi comment ba, a'a wani kawai iya karantawa kaɗai zai shige a sati sai a maka cewa ga adadin mutum kaza sun yi kaza sun yi kaza. Amma ko ba shafin mu na website kuma za ka ga irin mutanen ƙasashen waje za ka ga nan suke bibiya, wanda sai mutum ya sa abin da ya shafi email ɗinsa sannan ma zai yi mana rubutu, wanda kuma saɓanin haka a nan Najeriya ba kowa ne ma yake da email ba. Wani kuma ta shafin abin da ya shafi Twitter, wanda shi kuma wannan ɗaiɗaikuwa ne masu idan wani bai ɗauki Twitter komai ba, amma za ka ga manyan mutane su suka fi yin abu da ita. Za ka ga wani ma in zai saka labari har tagin ɗin wani abin yake na daban. Shin wanda suke bamu irin wannan saƙonnin da sauran wasu abubuwa, wasu za su ga in muka tashi maida musu da martani, wani zai ga sai cikin dare. To in muka maida cikin dare a wata ƙasar fasafiya ce, wanda kai da kake fita ke zaka mace masu sauraro irin wannan abu, wanda kamar a wata ƙasar in dare ne, wata ƙasar wani ɗauka zai kamar in dare ya zo yanzu ai kawai a ƙauye na ma dare ne. To haka ne, kamar yadda ka faɗa ɗin haka ne. Ka ga maganar Instagram kusan a duniya kusan ina jin an karɓe shi sama da waɗansu irin Facebook da wane ne. Kuma abin da muke so dai masu kallo da saurare su fahimta shine a Najeriya gaskiya muna da sauƙin abubuwa da yawa, yanda yanzu a gidanka ba kusan babu wani social media da ba za ka iya buɗe a wayarka ba. To magana ta gaskiya a waje fa kusan haka ne ba haka ba ne kuma, saboda yanzu idan ka je China hatta wayarka sai ka yi rijista ɗinta kafin ka sa layi ya aiki. Idan da zan je da wayata wannan a yi min rijista, a yi min VPN, in sa layi yana aiki, sai in ce a to bari wannan wayar ta samu matsala, bari in cire layin in sa a wannan wayar, ba zai taɓa aiki ba. Ba kamar nan ba. Ba kamar nan ba, kawai za ka cire, kana da layi kowace waya ka sa layin ka za ka dinga waya. A waje gaskiya ba haka ba ne. Magana ta gaskiya da yawa a ƙasashen duniya bayan kaiwa layin ka rijista, ita kanta wayar da za ka sa layin sai kai mata rijista. Shi isa tsaro ya inganta a waɗannan ƙasashen. Sai ka je ka yi rijista, kuma in wayar ta samu matsala fa sai fa ka ƙara komawa ka sanar da gwamnati cewa to kai fa wayar ka fa ta samu matsala za ka canja waya, ko kuma dai kana so ka canja waya saboda haka za ka mai da layinka akan wannan wayar sannan a mai da rijista akan wannan wayar. Kaga saɓanin ƙasar nan. To saboda haka za ka ga da yawa akwai wasu social medias ɗin da za ka ga a wasu ƙasashen gaskiya ba sauƙi ba ne ka ce kowanne za ka buɗe. Shi yasa da yawa za ka ga mutanen China sai wayewan mutum ta kai wayewa za ka ga yana Facebook. Saboda da yawa wasu abubuwan fa idan mutum baya international business fa ba fa yanda za a yi ka zo kana abin nan. Akawun wannan idan baka international business baka da wani dalilin da za a turo maka kuɗi da akawun ɗinka, kai ba international business kake ba, wani ya turo maka kuɗi daga waje ya shiga. Kaga akwai bambance-bambance da yawa. To shi yasa gaskiya da yawa akwai shikima kwarai da gaske da kuka fito da cewa kowane bangare mu buɗe wannan website ɗin mu ya zamanto cewa duk bangaren da mutum yake a duniya zai iya zuwa ya neme mu ya gan mu. Wannan haka yake, masu kallon mu da kuma masu bibiyar mu a dukkanin shafukan mu dai kamar da kuka sani ga sanin shafukan mu muna da shi a shafin Facebook Afuwa Welding Works and General Legal Construction, sannan muna da shafi na Twitter wato Afuwa Welding Works, haka ma a shafin mu na Instagram shi ma Afuwa Welding Works, haka ma a shafin nan na Threads wato shafin nan da aka yi shi mai makamancin Twitter
wanda shi ma a Afuwa Welding Works za ku same mu, tana kuma uwa uba Afuwa Welding Works TV wanda an irin abubuwan da muke. Sannan kuma ga mai gaba ɗaya wato website ɗin mai suna www.afuwaweldingworks.com wanda a ko'ina kake a duniya za ka bibiye mu ka karanta kuma ka kalla ka bibiyi dukkanin wasu ayyukan mu. Zan iya cewa kusan nan gaba idan mun ga da dama akwai abin da shi kansa in ya shigo shi ma za a ji wannan kamfani ya buɗe shi, tunda kamfani ne mai tafiya da zamani. Alhaji ai salama da masu sauraro. To masu kallo da saurare mune muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.